Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta auren so. Kamar yadda ya huce a bidiyon mu na baya, mun yi muku bayani akan abubuwan da wannan tasha ta ƙunsa. Tabbas wannan tasha ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa, musamman akan abin da ya shafi ƙauna da kuma soyayya a tsakanin ma'aurata da kuma samari da 'yan mata. Masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa ita wannan tasha za ta ci gaba da zaƙulo muku wato matsaloli tare da warware muku su, musamman akan abin da ya shafi soyayya. Ɗaya daga cikin mahimmancin ƙauna ko kuma soyayya, duk ahalin da ya kasance akwai soyayya a cikinsa, za ku ga ya kasance yana cikin farin ciki. Kullum fuskar wannan ahali za ku ga cewa tana cikin farin ciki. Tabbas wannan haka ne. Ko da kuwa za ku je yanzu ku tambayi likita wanda yake masani ne akan abin da ya shafi ilimin zuciya, zai faɗa muku cewa kulawa da ƙauna yana sanya zuciya ta zama lafiya ƙalau. Idan kun yi duba da hoton waɗannan bayan Allah da suke ta farin ciki, zuciyarsu ta kasance lallai a cikin farin ciki, kuma hakan ya samo asali ne sakamakon kulawa da kuma ƙauna da ake nuna musu. Uwa na nuna soyayya ga 'ya'yanta, inda 'ya'ya kan mayar da wannan soyayya zuwa kan iyayen. To haka zai kasance cewa an samu ahali waɗanda suna ƙaunar junansu, sun tashi kuma cikin farin ciki da kuma son farantawa al'umma, ba su iya su kaɗai ba. Wannan gidan talabijin mai albarka ya tsaya tsayin daka wajen warware muku dukkanin waɗannan matsaloli, sannan dukkanin wanda yake da wata tambaya ko kuma ƙarin bayani ko kuma wasu shawarwari wa wannan gidan talabijin mai albarka, zai iya turo mana ta wannan adireshi da muka sanya. Wannan gidan talabijin, kamar yadda muke ta ƙara faɗa muku, zai tsaya ne domin warware wannan matsaloli da suka shafi ma'aurata ko kuma samari ga 'yan mata, domin su ma akan samu irin waɗannan matsaloli a tattare da su kafin a ce lamarin ya kai su ga har sun yi aure. Tabbas muna godiya da gudunmawar da kuke bamu masu kallon mu, sannan ku yi mana subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Burinmu shine mu ga cewa an samu ahali ko kuma iyali sun kasance cikin farin ciki, sabida ƙaunan nan da muke ta magana a kai ko kuma soyayya, ita ce tushen farin cikin kowane gidan aure. Duk gidan auren da ya kasance babu soyayya ko kuma babu ƙauna, za ku ga sun kasance babu farin ciki, babu annashuwa a zuciyarsu, domin ba iya abinci ne kaɗai kan sa kyan fuska ba ko kuma kyan jiki. Ƙauna ma na taka